Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa na yan arewa, barkanmu da safiya. Yau talata kenan, 2 ga watan August. Ok, suna na ciyaman na fayi a hannun Bahaushe. Yau na zo ne magana ne akan dalilan da ya sa a nazarin da muka yi, dalilan da ya sa ba a buɗe kasuwannin Afirka ba, a fara sai da sayarwa ta online. Mun yi nazari mai zurfi cewa su turanan da suka shirya abin nan da 'yan China da sauransu sun gano cewa mu a Afirka in aka ce a saida, muna da 'yan kasuwa wanda ba za su iya, wasu za su iya zuwa da zalunci, ko kuma wasu zo su ce su ba su yarda da kuɗin ba, ko kaza ko kaza ko kaza. Amma ya suka fara yi da ƙasashen da su ne wanda suka fi kowanne ci gaba. Aka bude musu irin su Ingila, irin su Amerika, irin su China. Ƙasashe kusan guda 10 suka ware, da Dubai suka ware, suka fara hada-hadan nan da su. Sun kai ƙasa guda 10 suka fara da su. Ma'ana dai duk wani wanda yake cikin duniya daman da wanda ƙasashe yake tunƙaho a kasuwanci, ai da su ne. To su sun fara kuma sun saka shi da daraja daidai gwargwado. To wannan darajar da suka saka shi da shi, in aka ce a Afirka a fara, to ba su iya saka da wannan darajar ba. To wasu na suna ta korafin cewa ai har yanzu ba a fara a Afirka ba a fara duk ƙasar Afirka gaba ɗaya ba inda aka fara harkar business ɗin online. Kuma wannan gata aka yi 'yan Afirka a ciki. Saboda me? Duk wanda yake oda ko me kake sayawa a nan garin, can kake zuwa ka su ƙasashen su. To kuma ga su sun zo sun fara da daraja mai tsoka, tunda kowane fayi a can ya kai wajen naira, ya kai wajen dala 4,000 ko 5,000 a inda na gani, inda na buga na gani ya kai wajen dala 4,000 ko 5,000. saboda akwai babur din da na gani, akwai mota da na gani dala 2, kuma magana ake ta sabuwa dal a leda. Ina tabbatar muku da cewa babu mota da take ƙasa da sabuwa a leda ko gwabce a Najeriya yanzu da ta bata wuce miliyan 5 ba, ko gwab. In dai tiya leda ce sabuwa dal tiya leda, ba tuwar su ba, babu mota da take ƙasa da naira 5,000 duk lalacewar ta. To kuma sun zo da tsari wanda za su kawo motoci sababbi karkar, za a buɗe harkokin da kowa zai karu. Wannan mu in za a kai wata 2, mu ba abin munna ne a wajen mu, sakamakon cewa yanzu an fara ƙarshen ta. Mu nan in za a baka moto biyu a ce ka ba da 5 ko 10, in aka bude a nan kaso ya ce ka ba da 5 ko 10 za a baka moto biyu, ko za a baka kasiya, ko za a baka lifan, ko za a baka kaza. Za su iya yin haka. Amma yanzu da suka fara a can, in kuka duba ku gani duk wayoyin nan da suka zuba iPhone babu wacce ta kai fa'ida, wata ma bata kai rabin fa ba. Ana ma magana wajen wayan miliyan 1 da motsi, amma bata kai rabin fa ba. Wata ma bata kai rabin fa ba. Babu waya da ta kai rabin fa duk wayoyin da suka dora a ciki. Ko bidiyon ana dora shi jiya, muna dan yi bayani kaɗan. To mutanen mu ya haƙuri, na sani akwai sama da mutum ba su yargo wanda suke mun waya suke ce min suna cikin wani hali. Na san a cikin wani hali ake, amma dai ko da za ka sai da wannan naka da arha, wasu ko kwaya 10 ka bari ka jira aka yi wata, ko nan da wata 2 ne kasuwar can ta gama landin, su ma 'yan kasuwa mana nan bayan da za su yi, saboda in sun anshi fa'idin anan suna tsoro ina za su kai shi a ansa. To sun ga inda suke saro kayan gashi suna ansa. To in Allah ya soya da wannan tafiyar nasara ce a gare mu, amma sai an yi haƙuri. Yau ba fayi magana Allah, kasuwanninmu na Afirka ba za su kan mana shi ba a gargashin nazari da muka yi dan guntu akalla ko sai nan da sati 2 ko wata guda. Sakamakon me? Su sai sun gama da can. Duk wani dan kasuwa da yake duniya, kamar yadda na faɗa, idan sana kan wa'incan kasashen da aka fara buɗewa, a ce yake zuwa ya huta, a ce yake kaza, a ce yake. To yanzu namu na Afirka matsorata ne, kuma suna da gaskiya. Ya za ka kawo mun abin da ban san inda su kai shi ba, in baka kayana da na je na siya da maƙudan kuɗi. Amma ga inda zan kai shi suna ansa. Yawwa, in ma ban gani ba, in ma wani ɗan kasuwa a Afirka bai gani ba,
kayan shi da ya su ko chemical ɗinsa da ya su na karewa zai kare ya je can kasashen nasa ya ce zai su, in ya je za su sun ce da fa'ida ya karbiya ko da naira ko da yen ko da dala ko da kaza, to dole shi ma zai dawo ce kai a shi fa'ida ɗin na gaske ne, bara ne ma in koma in mazan a shi fa'ida ɗin mutanen ƙasata ni ma amma rijista da kasuwan nan ta fai sai kaya in je in dinga sai da kayana da fai, sai shi ma dole ya zo kulkula shagunansa, in shagunan da yan kasuwa suke siya ya kira su mutu ya ce kuma ku dinga azan fai din nan, ni ma na je inda sai zo kaya an ce na ba da fai, to kaga shi kinnan fai din ya zo ba sai kayi rigima ba sai ka takura ba, kowa zai zo ya mallaki fai din kuma ai hada-hada da shi kamar yadda ake a turai. Suna so su bi tsari ne a hankali, da Allah da annabi mu ƙara haƙuri. Baran dan tsaya haka saboda ba na son magana ta dinga tsaho, saboda mutane dogon magana tana hana su saurara. Na gode, na ku ciyaman na fai a hannun Bahaushe.